da fara kwana ganin Praise production. ciki hana mu ganin idan an faɗa na amma abun wasu sirri ne abinda Allah ya hukunta niman na da muradina kunta na tausasa muryata shi so kamar linzami ne mai juya kowa ko yaushe kuma abincin ruhi ne ga mashi sai ranar karshe Allah ƙara basira ki sauya muradi ba dan haka ba ya cike bari ina auki Allah ƙara basira yarinyar mu